wasu suna jin tsoro wai ba za a zabe su ba to ba zabe ka ba ne IDP camp na ma na ka gani akwai wanda na sani ya zo da mata daya IDP camp 2011 yanzu mata ci hudu ya kara guda uku a cikin IDP camp bai ya ciyarwa amma wane malami ne yana magana akan wannan a cikin wazi a mimbar wani dan siyasa na yana ba karfi magana ba za a zabe ni ba akwai lokacin da sultan shek na yana Kano sunisi ya yi magana ba wani zagi da ba nisha Nigeria ba wallahi ba laifi ba ne mu ne muka bar abin da Allah ya faɗa me Quran ya faɗa kan aure bayyane ne in baka da shi me ya faɗa ya kamata mu fito mu ga mutanen mu gawo kada kuru fandon mini a fanni ne ya dane fandon marar mini a yi gulzum au kada gulzuna so wannan kadro wa zingila bi ha kure de bornolan nya dimi na hijabi ta sadin ba ai sadin ba amma ku sadin so wadi diya am so mai fewa da kam na din au rock surojin ba duro cimba awareness ne yayi kam yi normal fera mi ne rasu ciro buri kalwa cimba kada fa muku rufur ba ne ciro da yaro bana mun sunoyi da Allah mission ana kadro da jala fidiya min dira afkirnyana muna godiya kun da kuka zada nisa Allah saka da alheri mu kuma insha Allah in kudi ne ma za mu cire kudi mu tabbatar cewa almajiri da sanga education a Borno state ta gaba amarya wai ya naga kwata-kwata ba fara a fuskar ki ba kya murmushi. To ba kai ne ba nayi ka saka ni a makarantar Islamiyya ka bar ni kadai sai zaman kadai ji nake. Wato in saki a makarantar Islamiyya ƴan maza su ta kalle ki ko wallahi ba zai yi ba. Shi yasa na nemo hanya mafi sauki da zaki karatun ki a cikin wayarki. Wayata kuma? Kwarai da gaske. Ta yaya kenan? Ahal Fauzan Online Islamiyya School su ne suka fito da sabuwar hanyar da zaka iya yin karatun ta na addini a cikin wayarka. Kamar me da me kenan? Suna koyar da karatun Alkur'ani da kuma haddar karatun Qur'ani. Suna koyar da hadisai da kuma addu'o'in da musulunci ya tanada. A gaskiya wannan tsari na Alfauzan wallahi Islamiyya School ya burge ni kuma zan yi rijista domin ɗaukan ilimi mai amfani. Masha Allah. Ba ma iya matata ba, hatta ku masu kallon mu tuna da damar da za ku yi rijista da Alfauzan Online Islamiyya School domin samun ingantaccen ilimi a cikin wayoyin. Ina waɗanda suke da burin shiga Islamiyya amma aikin su ya ba su damar shiga sai ga dama ta samu. Suna koyar da abubuwa da dama kamar karatun Alkur'ani da kuma haddar karatun Alkur'ani, hadisai ingantattu. Sannan akwai addu'o'i na musamman waɗanda musulunci ya tanada. Domin sanin yadda za ka yi rijista da su ko kuma ƙarin bayani ga nambobin su nan za ku iya ɗauka kai tsaye ku kira su ko kuma ku yi musu magana ta wasu. Hatta ni da nake zuwa aiki na ina karatu da Alfauzan Online Islamiyya School kuma baya hana ni yin aiki na. Masha Allah. Komai daidai ko? Allah ya kiyaye.